akwai kudindine a harkan sojin Najeriya. Tun bayan kis din Siman Abbas Haruna, sojoji ƴan uwansa suka rika fitowa suna tofa albarkacin bakin su a shafukan sada zumunta. Wasansu daga ciki sukan ce akwai abubuwan da ake wanda suka fi na Siman Abbas mamuni. Shima soja mai wa'azin nan Adam Ashaka ya tofa albarkacin bakin sa, inda yace a harkan soja fa babu ruwansu da wani abu shi addini, abinda suka sani kawai shine aikin soja. Yace akwai dimbin kisa-kisai waɗanda in aka kwatanta su da Siman Abbas ma sai a ganasa ai karamin alhaki ne. Yace kai akwai wani barikin da haramta karanta wata sura akai a cikin Alkur'ani, saboda a cikin suran akwai suna da kuma sunan mahaifin shugaban wannan bariki. Sai suna ta mutum baya a game da abin da ya shafi Siman Abbas. Maganar sallah wai da ya tafi zidron or rights. Militarily is wrong. Bari in ga muku ta magana. Su ba yake so da ba abin da ya shafi su da addini. That is the reality. Ba abin da ya shafi su da addini. Na ji wani army spokesman ya ce wai a kowane bariki akwai masallaci, akwai chibiyu. Eh, idan baka duty kana gida. That is why you have access to mosque or church. Amma ni din ya on duty, military duty. Illahi allazi ba ruwansu da sallah. Ni din da kuke gani mun je Gambia wata 15 muna mu ne escort din shugaban kasar Gambia Adamu Baro musulmi ne. Muna raka shi masallan Juma'a, dukkan babu wanda ya taba sallan Juma'a. To kun rako shugaban kasa ya zo masallaci, ku kuke tsaron shi. Ai deploy din ko wayansu a sama wayansu zaka bar gadin shi ka zo kai sallah ko ya za kai. Ko ba kana duty a gate, kana sacin din motoci aka kira sallah, zaka bar sacin din motocin ka je kai sallah. Ko kana road block kana sentry zaka bar road block din kai sallah. So ai ba abun da ya shafi ga sallah. Idan kai kai sallah a gidan soja, ka ga me nake nufi? That you are not on duty. Amma middin kana duty. Shi yasa yawanci a gidan soja kaman ni yawanci zamu je wurare bana rabuwa da alwala. Kawai you pray in demonstration. Tunda musulunci ya halatta baka samu dama ba, inna salata kana ala al-mu'min kitaban mawquta. Sallah da lokaci. To idan lokacin ya dama da alwalan ka, you face ko ina ne ma kai sallah, kuma Allah will accept your prayer. Amma maganan kai alwala kai da sauran su ba ruwan ani da wannan ani su kawai ka musu aikin su ba ruwan su da wani ibada ko wani abu da yijo the reality. Bari in baku labari. Akwai wani sojan mu mun yi course da shi yana Gasburg Gate Abuja, yake sami mun yi course da shi a Nigerian Army School of Education Ilori. Yana bani labari wani abun da ya faru a barikin su. Yace akwai wani CEO su ana ce masa Ibrahim Musa, musulmi ne, ya aure Krista, ya koma Krista. Da ya koma Krista bai dade ba wata ran ana karatun sallar asuba. Imam din bayan ya karanta Fatiha mun da zance amin, yanzu ya karanta sabbi a can karshe yace sufi Ibrahim Musa, ya kunna matar fi ko matar fi ta shi tace ai ga ta musulmi suna masallaci suna ta zagin ka saboda ka bar addinin su. Shi go ya tashi go kira arsal arsal go an ce any imam that lead this prayer take him to the guard room. Kawai yace a ja kullu imam ne, shi bai san me ya faru ba. Kawai imam yanzu yace idan osi komandan ka yace a kullu ka ba mai tambaye me ya faru, kawai aka zo a kullu shi a kaduna. Shi bai san me bai wajen sati biyu, kowa ya tambaye me kai yace ban sani ba. Arsal din yazo ya tambaye shi me kai yace uga ban sani ba. He arsal din yazo ya samu sibo komandan yace wannan sojan fa nayi na yace bai san me ba. He yace ai matar shi ne tace taji ana suna addu'a suna kiran sunai da sunan baban shi a masallaci, ana zagi shi mutane suna cewa amin. Aka zo aka ce kai kun zagi su a masallaci, yace wallahi shi bai zagi su a masallaci ba. To da maganar ta dawo bariki a cikin mamun ne wani ya karanta ta ai ranga abun nan ya faru. Imam ya karanta sura kaza kuma a ƙarshen suran kun san sunan uga Ibrahim Musa, ina da maido wannan Ibrahim Musa ne wallahi, dan Allah ya takaita mar wahala kenan. Allah ya sa wani abu ne yazo tura abin da ya faru. Aka zo aka siyo aka zo aka samu imam yace to ai Ibrahim Musa yace ai sura sunan wata sura ne a cikin Qur'ani ba wani sura muke ba. Aka zo aka siyo da yake jahili ne yace bai da ba, aka dauko Qur'ani English translation aka nuna mar yazo Ibrahim Moses, aka ce masa ai wannan Ibrahim Musa sunan da sunan baban ka ai a Qur'ani yake. Wallahi bude baki yace to daga yau ya kaba doka kar a ƙara karanta wannan sura a cikin wannan barikin. Kuma billahi allazi nake maka magana, lokacin da shi wannan ugan na yake ba labari yace har ya tabo kos ko imam aka yi sabo he an gaya mar osi ya hana a karanta sura kaza a cikin wannan barikin. So bari in ga muku abin da nake so na gaya muku ba ko ai abin da ya shafi addini ko maka samu matsala da wani mai gidan yanzu kuna kwanan nan wata ya soja tai accusing din wani colonel ya ne ne amfani da ita at the end by dismiss din ta ba. You never have problem or issue with your spiro and win him militarily, saboda sun ce abun da ka in this video that duk matsalan da ka zamu da mai gidanka na rantsi da Allah ayi ba za su tabu goya maka ba. Shin ga wannan kiyar da sai mun Abbas ko da ma a ce yana da gaskiya ya samu matsala da burgeriya general sanai winning din kiss din
billahi allazi la ilaha illa huwa bala ta tabayyuba ba. So this is army. Su army babu gonsu da abun da shafi ba. Yanzu haka akwai wani wannan prison ko ga aka aji shi wannan sima Abbas Abacha bara ni karan kaina na shigo wannan prison under SID kuma akan me akan wazuka ne akwai wani wa'azi na aka caje ni akai wai nace duk rikicin da yake faruwa na boko haram da bani in gwamnati na Najeriya ta ga nan ya kare ne kare aka caje ni military police aka zo kace ni as in so da inside info nayi wa'azi publicly nace in an ga damar rikicin nan gwamnati in ta ga nan ya kare ne kare ne ina nufin gwamnati ba ta ga nan ya kare bane kenan da sanin gwamnati ake kai fararen hula da soja aka aka kulle ni the reality akwai wani yawo da na hudu shi ana ce masa galadima wallahi lokacin da na hudu shekaran shi bidiyo ne abu har yau da muke magana yana kulle yanzu shekara hudu da wani abu a odenze barak onita shi wannan galadima kuduban juma'a lokacin an yi budget din kudi lokacin war 2021 an ba da almost how many fiye da din budget din Najeriya ya tafi a defense aka ba defense lokacin mu war yayi order na wasu jiragen sama guda biyu ne yake to an ba defense kudi da yawa yake huruba a masallacin juma'a yanda shi yake gane kenan a prison yana huruba a masallacin juma'a yake cewa ali da ya kamata mu ji tsoron Allah duk abin da gwamnati ya kamata ta bar tana bayarwa mu ji tsoron Allah ku sani idan soja ɗaya mutu ko civilian ɗaya mutu Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama yake da karanta musu ayoyin da suka dangane kisa a musulunci wa katabna ayoyin da suka dangane mai qatala mu'minu mutaminu fa za'u janna mukhallafi aw gadiba la ilaha illa huwa adru azab azman min ajal zalika tabna ala bani israila ana man qatala rasul bi nafsin aw fasadin fa hadi fa kanna ma qatala nasu jami'a ya karanta musu irin wannan ayoyi akan su ji tsoron Allah gwamnati ta ba su kudi su yi abin da ya dace da kudin su daina bari a matsayin su na generals ana kashe soja a kashe civilian dan ku samu abun duniya Allahu huriyu rasul in the day of judgment wallahi wannan wa'azin ya musu ana yayi firhuwa ana gama sallah sai on su ikrami military police yace a bincike shi da aka ma shi aka kai shi a kulle shi a Abacha bara aka dawo da shi ta mando bara yanzu da nake kuma kana ina ibadan har yau shekara hudu da wani abu last cobra is in last cobra 70 in tech last cobra da lajiwa billahi da har yana yau yana kulle akan wannan magana ne fara so ali ogare mutun ne mutane wanda ba gonsu da addini duk addinin ka billahi allazi la ilaha illa huwa in kataba ni zasu ban ka dai haudiya su kawai zai waya program just to love the job da yawa daga cikin general aka suna cewa ni akwai wani commander mu RMS mu ne abu kanan zai ce I know nothing but army work ba abinda ba ruwan su ma da wani magana addini ko na that is the reality so saboda haka mutanen da suke tunanin wailas cobra Abbas kaza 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 da sauransu wallahi talla akwai case mutane sojojin da suke dike zuwa da yawa da kun da jicin shi wani shekara 5 6 7 kawai ne da Allah ubangiji yake yi lokacin da muke abu nan jewa daga cikin sojojin kowa ce yake yana fitowa dai safi bai barakin shi zaka ga mutane suna kowane shekara mutane fiye da dubu nan suna safi suna barakin soja me za ka yi da wannan